Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu jama'a barkanmu da sake kasancewa a wannan bidiyon. Kuma wannan bidiyon za mu nuna muku yadda abubuwa ko wasu ɗan matsaloli da mutane ba su fahimta ba akan delegating. Idan ka zo yin delegating na staking na coins ɗinka na wato ya kamata ka san wayannan abubuwa, in ba haka ba ba za ka samu reward masu yawa ba. Yanzu a misali kamar yadda kuke gani cikin metamask ɗina na yi searching na stake.co.org, to zai buɗe ma kamar haka. Nan da kuke gani validators ne, muna da validators guda 22 amma guda 21 ne suke active a yanzu kenan. To nan kuma ga shi nan total coins ɗin da aka yi delegating a wayannan validators ɗin gaba ɗaya. To mutane sun ɗauka permission wajen gashi na permission ɗin na gani. Mutane suna gani sai su je suna ganin percentage ɗin wannan shin da shi ƙaramin percentage ne za su samu da yawa in je sun sa mai. To abin da ya kamata in ka zo za ka la'akari ka duba shine APR ɗin nan, annual percentage wannan ɗin nan, to shi za ka duba wanda ya fi yawa shi za ka je ka yi wa staking domin ka samu riba mai yawa. Ga wani APR ɗin shi, wannan APR ɗin shi 46 mutane kusan sun yi delegating na total coins ya kai miliyan 2 da wani abu. Ga wannan 59 ga 80. In kana ja za ka ga masu yawa sosai wanda ya kamata ka je ka yi delegating a ciki domin ka samu reward mai yawa. Don akwai wayanda sun cire sun zo suna ta complain reward nasu bai yi yawa ba kuma a sun cire sun yi. To za ka iya yin mai wannan transfer zuwa wani validator idan har validator kan nan bai yi ma ba. Ga validators nan guda da yawa. Kuma abu na gaba shine kun ga wannan validator na ƙasan nan yana inactive ne, baya active. Idan ka ga yana active ne za ka samu, amma mutane sun je su suna sawa inactive in ma sun ga nashi percentage ɗin da APR ɗin shi yana da yawa an je ana ta sa mai. Ku duba total deposit na coins ɗin da aka mai. To ka sani in har ka je ka yi staking a cikin wannan inactive ɗin, to ka je ka yi transfer da wuri domin ba abin da za ka samu ka tura wani ka fara samun reward naka. Kuma da zaran ka yi staking zai ɗauke ka 48 hours kafin ka fara yin claiming na reward naka. Daga nan ka yi, to duk bayan 24 hours za su dinga ajiye ma reward. Idan kana so kuma za ka iya bari sai bayan wata ɗaya ko wata biyu, duk lokacin da ka ga dama sai ka je ka yi claiming, ba damuwa bane wannan. Amma idan za ka yi transfer zan ba ka shawara, idan za ka yi transfer daga wani validator zuwa wani, to ya kamata sai ka yi claiming na reward naka kafin nan. Domin kuwa akwai wanda sun ta yin ƙorafi akan sun zo sun yi transfer daga validators reward ɗinsu da ba su kwashe ba sun ga an ɗauke. To ka gudu ka bar shi ba sai ya ɗau reward nashi ba tunda ba ka ɗauka ba. To shine bidiyon da za mu muku. Kada ku manta ku danna mana like da subscribing idan har ba.